Assalamu alaikum jama'an da ke arewacin Najeriya. Zan so ku saurara domin na baku kaɗan daga cikin matsalolin rashin tsaro da muke fama da su. Nana Suleiman, ɗan garin Gombe, unguwar Fantami layin Kwanan Plateau. Hakika ni soja ne kamar yadda wasu suka sani. Zan yi maganganu ne guda uku a takaice kasancewan babu lokaci. Magana ta farko zan yi ta ne a madadin dukkanin sojan da yake Najeriya. Domin matsala ce da take damun kowa daga cikinmu matukar mutum mai gaskiya. Doka kuma ta hana kowa ya fito ya yi magana domin a gyara. Sanadin haka ne ma yasa na dinga neman 'yan jarida wanda zan yi hira da su. Amma na rasa. Tsoro gaba ɗaya ya biya da bai mana zuciya. Maganar kuma na yi rantsuwa sai na faɗe ta. Ko me zai faru sai dai faru. Balle ma na san ba abin da zai faru sai dai alkhairi. Wanda jama'a suna ganin yadda ake ta kashe mu. Soja bai tsira ba, polis bai tsira ba, haka civilian bai tsira ba. Wanda sojan da aka fate shi domin yaƙi, shi ma bai tsira ba. Yayin da ake ganin ma'aikatan da ake da su sun kasa. Soja ya kasa ya tsare civilian, polis ya kasa ya tsare civilian. To civilian shi ake so ya zo ya tsare soja, ko kuma sojan shi ake so ya je tsare civilian. Ka duba yadda ake kashe soja a arewacin ƙasar nan. Zai yi mugun ba da wahala gari ya waye har dare ya shiga. Ce baka ji wani information ya fita cewa an kashe soja a arewacin ƙasar nan ba. Ka duba kwana-kwanan nan yadda aka kashe soja a Benue. Hafsan sojan shi da kanshi aka kashe da yara wajen 10 wani abu. An kashe su kuma sun mutu. Wani mataki aka ɗauka? Shin dama ana ɗaukan soja saboda a kashe shi ne ko kuma ana ɗaukan soja saboda ya tsare ƙasansa? Yayin da hafsan soja yana tafiya an tare shi an kashe shi. Wani ɗan ƙasa ne zai sa a ransa cewa wai yana da tsaro a ƙasarsa? Kana fargaban ka fita ka hau mota domin zuwa ziyara ko kuma zuwa wani uzurinka. Kana fita za a kama ka, a sa ka a keji, ana bukatan kuɗi a gurin yan uwanka, kaman akuya, kaman dabba. Rayuwar ɗan adam ya zama kaman rayuwar dabba. Mutum dubu nawa aka kashe, wanda an nemi kuɗin fansa a gurin yan uwansu, ba su da adadin wannan kuɗin. Ba su ba da adadin wannan kuɗin da ake bukata ba, su kuma an kashe su. Mutum nawa Boko Haram suka wasting na life nasu. Shekara da shekaru ana fama akan abu guda ɗaya. Duk wani shugaban da ya taso ya nuna zai yi bara a bashi ya yi ba. Akan me? Sai mun kare? Marasa gaskiyan su rinjayi masu gaskiya. Saboda rauni na tsoro da muke da shi a cikin zuciyar. Wanda wannan rauni shi ne yake kawo ake ganin wai ma'aikatan da muke da su a Najeriya wai sun kasa. To waɗanda suke ciki ma ba a gamsar da su ba, a wadatar da su da abin da ya dace, ko kawai ana so a ta ɗiban 'ya'yan talakawa ana kashe su ne. Duk duniya ta yarda cewa muna da soja masu yawa a Najeriya. Wallahi babu sojan da ake fafansa da rauni a cikin zuciyarsa. Sai dai bayan an fafe shi ya fara aiki, raunin a sa masa sai a cikin zuciyarsa karfi da yaji. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu sojan da bai kiya mutu a wajen fafatawa ba, matukar ƙasa akwai adalci. To ina adalcin yake? Ba inganta rayuwar mu ba, ba inganta salarin mu ba, ba inganta rayuwar iyalan mu bayan mun mutu ba. Shin wane ne zai je rungumi mutuwa bayan yana ganin matsalolin da na gaba da shi suka fuskanta? To kawai maganan gaskiya anan shine, soja ana tura shi gurin yaƙi ne kawai ya je ya dawo, ba don an ci yaƙi ba. Wanda shekara 5, 6, 7 baya kawai 'yan ta'addan Boko Haram muka sani a Najeriya, a arewacin Najeriya. Zuwa yau 'yan ta'adda guda nawa ne, group guda nawa ne suke? Kidnapping kawai, 'yan kidnapping kawai suna da group ya fi 30 da wani abu, wanda kaf na san su. 'Yan kidnapping kawai, group ɗinsu ya fi 30 da wani abu, kowane group suna da shugaba. Kowanne kuma aikin da suke aikatawa kenan. Suwaye ne ba san inda suke ba? Ina ne suwaye ba san inda suke ba? Boko Haram ne ba san inda suke ba, ko kuma yankin nasin ne ba san inda suke ba? Mu mun san inda suke. Idan ku ba ku san inda suke ba, ni na san inda suke. To billahi allazi ni Suleiman na san su. Duk wanda ke inkari akan na san su ya zo ya nemi zan nuna mai inda yake, inda suke, inda ana so su kare. Ban da tsananin lalacewa da kin gaskiya, wai dan ta'adda da ke rike da bindiga yana kashe bayan Allah babu gaira babu dalili. Wai shi ake rarrashin sa, wai ana bashi hakuri. Ana neman sulhu da shi. Dan ta'adda wai ana bashi hakuri, wai ya daina kisan da yake. Wai dan ta'adda ya dauki bindiga yana kashe bayan Allah. Wai ana bashi hakuri, ana neman sulhu da shi, ana rarrashin sa, wai ya mika wuya. Wai ya mika wa ma'aikata wuya wai. Sanadiyan haka wasu suna fita suna tilindin din soja. Kan soja babu abin da yake yi.
to albishirinku ba soja za ku challenge ba, shugabanninku za ku challenge, domin shugabanninku ne ba sa son ku. Duk wanda ya fito ya yi challenge din soja bai da mutunci, bai da adalci, bai yi soja kuma adalci ba. Ai an san suwaye ne marasa mutuncin, an san suwaye ne marasa adalcin, an san kuma suwaye ke dakatar da soja domin yunkurin tabbatar da adalci. Yasa bara a musu magana ba, saboda ana tsoron su. Wasu suna da mukami a gwamnati, wasu kuma suna da mukami a gargajiyanci. Su suke shugabantan jama'a kuma su suke kashe jama'a. A musu magana, a tanka musu mana, waye ne bai sani ba. Amma he soja da aka ɗauke shi bai da wani galibu, ake challenging duk wani wanda zai fito zaga yana challenging soja, yana challenging soja, wanda in ba sojan kuma bai sai zanna ba. Sojan a bashi wani lokaci mana karami, a bashi adalci, a bashi a wadatar da shi da komai, a bashi yayi komai kamar yanda yake so, a gani yaya lissafin zai yi kyau ko kuma bai yi kyau. Su ne ba za ta musu kyau ba, su da mu ta kashewa, saboda su ne boko haram kuma su ne yan ta'adda. Wallahi su ne boko haram kuma su ne yan ta'adda. Saboda wallahi duk wani abun da na faɗa, duk wani abun da na buɗu baki na faɗe shi, ni gani ne ba ji ne ba gaya mun akai ba. Ba gaya mun akai ba, ni gani ne da idona. Tunda shekara 2 ne ina bibiyan su, babu lungu da sako wanda ban shiga na ga yadda suke gudanar da rayuwarsu ba. Suwa yake ba su taimaka musu da shawarwari, suwa yake taimaka musu da abinci, suwa yake taimaka musu da makamai, ba wanda ban sani ba. Domin sun san ni, na san su, babu dan boko haram ko dan kidnapping inda bai san ni ba, ban san shi ba, babu shi, sai dai in sabon shi ba. Sun san ni, na san su. A tasan bisa da ake ta magana boko haram suna cin, boko haram suna cin. Na shige ta iya daidai gurgudu. Na shige ta daidai gurgudu. Tun ƴan matan Chibok suna hannun mutanen nan, na shiga cikin su. Sun san ni waye ne, tun suna nema su ga bayana, suka ganin bayana din bare yi ba. Bare samu su ga bayana din ba, sun da na zama musu aboki. Duk wani hujja da ya kamata na samu daga gare su, ba iya na baki kaɗai ba, har na hoto, har da na bidiyo wanda ya kamata na wayarwa duniya kai ta san wani hali ake ciki, sanda na tanade shi. Na yi aiki tukuru ta wannan bangaren, amma da yake duniya ta take da gurbatattu, especially yan arewa, da na aminta da wasu sanda suka yi kokari su karba ni da dukkanin wannan abin da nake ina tare, wanda na jima ina wahala, ina gwagwarmaya, ina shiga ina fita dangane da su. To Allah ya fi ku, kuma ku shafa wa kanku ruwa. A takaice kenan, kamar yadda nace babu lokaci, tun zuwa gobe bare ishe mu ba. Daga ƙarshe ina roƙo ga gwamnatin Najeriya da kuma shawari. Roƙona a gare ta shine ta yi yunkurin kawo ƙarshen badakalar nan da amincewan Ubangiji, domin jinin bayan Allah ya zuba da yawa kuma yana kan zuba. Da kuma ƙari da cewa ɗan ta'adda ba sulhu ake nema da shi ba, kashe shi ake yi matuƙar bai tuba ba. Ya sa ma soja aka koya mai kisa, ba sulhu ba. Ba mu san sulhu ba, tunda aka koya mana kisa kuma dole za mu yi ta. Amma a ce mu yi a gani, in aka ce mu yi za mu aiwatar da ita. Da kisa kawai za a kawo ƙarshen kisa, ba da sulhu ba, saboda ba layin sulhu ba ne, tunda ba tsoron su muke yi ba. Sannan zan iya ba da wata 'yar ƙaramar gudunmawa da insha Allah za ta amfana, ƙarƙashin yarjejeniya da kuma alƙawari. Zan ba da gudunmawa wanda dubban jama'a suka gagara ba da ita, ba don sun kasa ba. Ni Suleiman, ko Gasmol, ko Sarkin Aljanu, kowane suna ka kira ni da shi dan amsa, domin babu wanda ba ni ne ba. Ban yi fariya ba, amma na buki kirji da taimako daga Rabu Samawati, daga taimako daga wasu bayan Allah tsarkaka, wanda ba sa bukatan biza wajen tafiya, haka kuma ba sa bukatan bindiga ko ammunition wajen kisa. Cikin karamin lokaci zan iya karban dukkanin wanda yankin nasin suka kama, suka yi garkuwa da shi, tare da kama su ko kuma kashe su a ɗanƙanin lokaci, sai dai labari bai iso ni ba. Haka zalika zan iya kama dukkanin wani ɗan ta'adda, duk girmansa ko shi waye ne, da ake so a kama ko kuma da aka kasa kamawa cikin karamin lokaci. Haka zalika zan iya buɗe dukkanin inda yan boko ɗan suka rufe, magari ko kuma hanya, cikin karamin lokaci, ko da shekara nawa akai babu jama'a a wannan guri. Zan so gwamnatin Najeriya ta jaraba ni bisa waɗannan abubuwa da na kira guda 3, wanda ba mu da damuwan da suka wuce. Zan faɗa mata adadin kwanakin da ya kamata na gama da kowanne daga ciki. Matuƙar ban gama kowane aiki a kwanakin da na ɗiba ba, to don so ta kama ni, to hukunta ni hukuncin da ake yi wa kowane ɗan ta'adda ko ɗan boko haram. Sannan yaran nan shawari na gare su shine tashi su tsaya, kuma ku ƙara shiri, a koma gurin bokaye, a ƙara neman bara, domin a shirye tsaf saboda cin karo da ni. Allah sai mai shirin gaske.
bari in gaya muku abubuwan da za ku ƙara nema saboda ya muku sauƙi. Ina so ku nemi asirin da za ku raɓe ni kilomita ɗaya kuma bindiga ta yi. Matuƙar ba ku da yaƙinin haka ba za ku ci galba a gare ni ba. Sannan a nemi asirin da ido zai ga kilomita 5 ba tare da kafa ya je wurin ba. Sannan a koyi harbin da za a iya shuti na allura kuma a same ta ko da wani irin nisa take da shi. Matuƙar haka ya tabbata to kawai ka tsaya, ina zuwa. Amma fa shawari ne ba barazana ba. Matuƙar baka da haka to gaskiya ka yi hakuri ka ajiye makaminka, gara ka tuba kafin kai mutuwan kare. Na tabbata irin mutum da za ka yi kenan kuma yadda ka saba kashewa. Ban ware waye ko waye ba, kuma waye ne shi, ko waye ne ban ware ba. Daga yaran suke jejin, daga wanda suke kwance a gida suna shan AC, da kowa nake kawai gaba ɗaya. Sannan in kana buƙatar nema na gaya masu nana, mutumin kirki ne kai, mutumin banza ne kai. Ni ɗan garin Gombe ne a unguwar Fantamilayin Kwanan. Ga kuma namban waya na 080 3800 6063. Namban waya na kenan. Gargaɗi na shine dan Allah duk wanda bai da alaka ko shawari da zai amfana kare kira. Amma fa kafin ka neman duk shirin ka sa a ranka cewa duk nisan gari akwai na gaba da shi. Ka sa haka a ranka insha Allah za mu haɗu. Ko kuma ka tafi kai tsaye azare gidan marigayi Alibara. Za ka yi samu bana Gombe. Mai gidanmu kenan. Rumfa kake ji a kaya sha shirgi. Allah wadai namijin da yake sawa a ransa cewa gara mutuwa a gado akan mutuwa a wurin fafatawa. Allah na roƙe ka, Allah ka sa mutu ina fafatawa tsakanin gaskiya da ƙarya, kan na mutu akan gado kamar mutuwan raƙo ne. Daga ƙarshe ƙasar mu tana buƙatan addu'a, a taimaka. Daga naku Sulaiman. Adan bidan mamaye, adan bidan mamaye, adan bi famaroje soja mama suyi.